Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya barkan mu da warhaka. Yau za mu yi darasi ne a kan yadda za ka subscribe wajen da kanka, haka hotonka, sunan channel ɗinka, wato alamar subscribe a YouTube. Farko za ka zo ka danna wannan application mai suna Kayan Master. Idan ya buɗe maka kamar haka, za ka jira shi gama sacin. Da zarar ya buɗe maka kamar haka, za ka zo ka danna wannan inda aka alamar plus nan, sai ka zaɓi 69 ɗin, sai ka danna shi, sai ka zo ka zaɓi idan ya buɗe maka kusa kamar haka, sai ka zaɓi media, sai ka je ka zaɓo ina ka ajiye subscribe button ɗinka. Kai idan baka da shi za ka iya tafiya ka yi download ɗin shi a wato ainihin YouTube. Bari mu gwada wannan muga. Yawwa, za ka gunce shi kamar haka. Idan kai naka kwatacci ne ba sai ka wahala wajen wato abunan nashi ba, gunce shi. To ga shi dai mun saita shi kamar haka dai. To yanda za ka ɗora hotonka a wajen, za ka danna wannan layer ɗin, sai ka je media, sai ka zaɓi a ina ne fa da wato ainihin hotonka da kake so ka aza a wajen. Misali ni ganawa wanda nake son ɗora, za ka zo ka zaɓi wannan profile, sai ka danna shi kamar haka, sai ka kunna shi, ka danna wannan sharp ɗin, sai ka zo wajen wannan mai kamar split ɗin shi kenan, sai ka sake danna kan hoton, sai ka rage mai girma, sai ka jawo shi wato a gurgure da ta wajen maza. Wato misali hakan ya yi. Yawwa, can wani makara jan hoton. Wato bayan ka danna wannan wajen, sai ka danna layer, sai ka danna text. Idan ka danna text, sai ka danna wannan abin, sai ka saka sunanka. Da yake ne sunan channel na Umar Aminu TV, bari mu saka sunan Umar Aminu TV. Yawwa, mun gan shi kamar haka. Sai ka danna wannan farin kuma da shi wannan rubutun ɗin black, da misali kun gan shi. Sai ka danna wannan AA ɗin, sai ka zaɓi kalar sunan da ake so, kalar rubutun da ake so. Ni gashi nan zan yi amfani da rubutu black ɗin nan. Kai gashi nan duk wanda ranka yake so za ka iya wato ka yi amfani da shi. Da alal misali bari mu yi filan ɗin shi mu ga zai kasance. Wato kun ga abin ba sa tafiya daidai. Yanzu alal misali za ka danna wannan kan rubutu ɗin, sai ka zo wajen in animation, sai ka zaɓi wannan pop ɗin. Yawwa, shi ma wannan hoton ka zo wajen in animation, ka zaɓi wannan pop ɗin, ko da mutum ɗin maza. Yawwa, to kaga to nan wajen wacce wannan nashi. Yawwa, to za ka zaɓi, za ka sake danna wannan kan rubutun, sai ka zo ka zaɓi hours animation,
kar ka manta ɗazu in animation muka yi, yanzu kuma out animation za mu yi. Wato kaga wannan shi ya yi scale down ɗin, wannan ma shi ma za ka je out animation ɗin, shi ma sai ka zaɓi scale down. Wato bari mai filan magana da wato kuma to shi kenan ka riga ka gama haɗa wannan abin sai ka danna exported. To ni yanzu zan je in nuna muku yadda za ku wato ainihin yi misali da shi, yadda za ka ɗauko bidiyo ka aza sannan ka ɗauko shi ka wato yi amfani da wannan subscribe button. Yauwa kaga misali na exported din shi, bari in yi da wannan abubuwa saboda na riga na exported din shi. Za ka zo ka danna media, za mu zaɓi wani misali bidiyo wanda ba da copyright don mu ɗan yi testing da shi ba. Misali bari mu yi amfani da wannan da suna ɗayan logo da shi misali, don ka yi an rage mai girma. Wato sai ka danna media ɗinka, sai ka danna wannan wajen, sai ka je zuwa exported ɗinka misali da shi. Za ka danna kan abin sai ka je chroma key, sorry chroma key, sai ka kunna kamar haka, sai ka daidaita abin nan ka. Yanzu bari mai filin magana zai kasance wato ka gan shi, za ka ajiye shi a inda ranka yake so misali a ƙasa ne, a sama ne, a ina ne, kun gan shi. Wato shi kenan ka gama da wannan sai ka yi saving. To Allah, idan wannan shine farkon shigowar ka channel dina, kai bako ne a ciki, wato ka nuna min alamar subscribing da ƙararrawa. Wannan shine zai sa naga cewar abin da nake yana burge ku, kuma ka danna min liking sannan ka yi share ɗin wannan bidiyon zuwa kowane irin social media. Hakan zai sa bidiyon ji inda ban yi tunani ba. Assalamu alaikum, da fatan mu yana cikin ƙoshin lafiya.